काय वय बनो na mata sha hanya to kiwon mutane ina wani gari wani local government abukur an dari mi local government Katsina state mun zo ganin malam alfa kamar yadda muka ga muku cewa za mu buɗe mai shago ga shago dai an yi painting an yi demarcation an yi mai stock sannan kuma an sa katafayen da muka sa a yi an yi adda painting aka yi mishi to yanzu dai ga mu nan dai mun zo Katsina za mu fito da kaya mu zo mu jejjera kaya mu yi launching a babba surprises ya fara sayar da kayan shi ubangiji Allah ya sa mai albarka daga nan kuma za mu garzaya mu je gida mu je mu ga yara mu ga maman su tana lafiya ko eh lafiya kuma za mu je mu ga sun Allah ya ga so alhamdulillah dai mun samu daman zuwa yau. Bismillah, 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 bismillah,